A ranar 26 ga watan Yunin da ya gabata ne labarin yadda gwamnatin jihar Zamfara ta baiwa al'ummar jihar umarni da su shirya don fara neman lasisin mallakar makamai don kare kansu daga 'yan ta'adda ya karaɗe kafafen yada labarai, inda gwamnatin ta ce a shirye take ta haɗa gwiwa da kwamishinan 'yan sandan jihar da ya bayar da lasisi ga duk waɗanda suka cancanta mai buƙatar samun irin waɗannan makamai don kare kansu. Sai dai bayan fitowar wannan sanarwa kan matakin, al'umma a ciki da wajen jihar sun yi ta tofa albarkacin bakin su, inda wasu ke marhaba da shi, wasu kuma ke cewa matakin ya nuna gazawar gwamnatin jihar ne. Malam Kabir Adamu masanin sha'anin tsaro ne a Najeriya. Wato akwai ta hanyoyi da yawa da za mu iya diba wannan matsalar, wadda kuma kowace ciki hanyar gaskiya ba za ta magance matsalar tsaro da ake da shi a Zamfara ba. Don matsalar tsaron matsala ce wadda ta ke da nasaba da zamantakewa da kuma rashin ingancin hanyoyi na magance rashin daidaituwa na siyasa kenan. Za ga akwai korafi waɗanda 'yan jihar ke da shi daban-daban, wanda kuma hanyar da ake bi wurin kokarin magance irin korafin bai yi tasiri ba. Duk da cewa ana ci gaba da cece-kuce akan matakin na gwamna Bello Matawalle, shugaban kwamitin da gwamnatin jihar ta kafa a baya-bayan nan na hukunta 'yan ta'adda masu tseguntawa 'yan bindiga da sauran miyagun iri, Alhaji Sani Abdullahi Shinkafi ya ce wayannan abubuwan da suka fito wala an fara samun su, domin suna nan sun fara zuwa suna neman a yi sulhu. Akwai wani gari Mada inda suka je suka wace garin, je a yi zaman sulhu da suwa mutanen gari sun ce za su aje makamai, amma halin da muke ciki a Zamfara mun jaye labarin sulhu, babu sulhu tsakanin mu da kowane dan ta'adda, domin gwamna ya hanyoyi da dama domin a samu zaman lafiya abin ya tuttura. To ga matakin da aka ɗauka gaskiya, domin akwatin da muka aje akwatin kawo koke da bayanai na sirri, wanda muka umarci cewa duk wani wanda adda wani bayani na sirri kan masu ba da bayanan sirri ga wayannan 'yan ta'adda, a rubuto sunan shi da sunan garin su, in akwai lambar waya ta a samu lambar waya ta, amma shi wanda zai aiko wannan sakon na sirri kada ya sa suna ne ya zo ya sa cikin wannan akwati gaban gidan gwamnati guda biyu. Sannan akwai lambobin waya guda 3 da an ka yanka ce a rubuto sako, da kuma WhatsApp da voice message wanda bai iya magana amma ba waya. Kuma cikin wannan talfo din aka aiko man bayanai na wani dagaci shine uban kasa wanda ke mu'amala da barayi. Kuma akwai kuskurimar da ake so a yi ma wata doka ta panel court ta shari'a ta shekarar 2000 wadda tsohon gwamnan jihar Zamfara a Masani Riman Bakure kafa, wanda za a hito da wata kotu ta tabe da gidanka, wanda nan take da an kama ka za a yi maka hukuncin da doka ta tanada a yi maka shi. A bangaren shari'a kuma masanin kundin tsarin mulki a Najeriya kuma fitaccen lauya barista mai nasara Kogo cewa yayi al'amuran maganar rashin tsaro akwai nauyi na shugaban kasa, akwai nauyi na gwamna, saboda sashi na 130 na tsarin mulkin Najeriya ya ce shugaban kasa shine babban kwamandan askarawan sojojin Najeriya, sannan kuma ya bashi dama shine zai shugabanci taro da kuma rundunoni wanda yake ya shafi harkokin tsaro, kamar sashi na 153 ka la ma a cikin baka, sashi na 229 har zuwa mai tan da 28 duka Allah ya dora mashi wannan nauyi. Kuma su gwamnoni suna da haƙƙi saboda su ne shugabannin tsaro, akan haka ne ake ba su security board, wato kudin tanadin yin maganin matsalar rashin tsaro. Saboda haka in har gwamnati yana da ra'ayin taimaka ma al'amuran da ya shafi tabarbarewar tsaro a jihar, shi sai amfani da wannan kudin ya siyo makamai, nemi lasisi, ya haɗa kungiya ta yan sa kai da ya nemi gwamnati musamman hukumomin tsaro wanda shi ma memba ne, ya nema a ba su dama daga nan kafa rundunonin sa kai wanda yake za a ba su wannan makamai. Ya zuwa yanzu gwamnatin jihar Zamfara na sake jaddada cewa a shirye take ta sauƙaƙa wa mutanen jihar musamman ma manoma wajen samar da makaman kare kai don su ci gaba da gudanar da ayyukan su na yau da kullum.